wannan abu da so za su kai mu mun ji dadin su 100% ba mu ci komai sai dai mu ce mun gode ma Allah inda an ka kwato Niger cikin hannun ƴan ta'adda me ya ƴan ta'adda kowa kukan da ake turawa tura tun bayo ba ake cha tura na a tunguje su a ture su magabata baya sun bintir sun ce suna sun kai kaza suna arike da mu ashe suna ga cin arzikin mu kuma kowa san suke cin arzikin mu ai bintir an kiya to yau ai Kunduz ta faɗi gaskiya kuma ya Allah ya rabbil alamin wannan iko da waɗannan su za su ka doka ubangijin Allah ya taya su kuma jama'a ku taya su da addu'a mu ci gaba da addu'a hajji jakin mu ta komo cikin hankalinta dan ba ta cikin hankalinta Niger kusan shekara 65 Niger ba ta cikin hankalinta yanzu hankali ya fara koma ɗan adawa sun ce ba hakan na ba turawa sun zaburo ɗan eko sun zaburo me kuke so ana kashe mu me kuke so eh shekaran ji kusa an kashe mu mutane tura sun kazo sun kashe mutane ku yi wata magana ba ku ce komai ba yanzu an doka muna son mu zan mutane mu hito cikin duniya a gamu sai ku ce ba haka ba to mu kuke so mu mu zan zama kullun a talaka mu ana ce mun muna na karshe a duniya to mun kare zama karshe a na duniya arzikin mu mun za mu ci kayan mu da kayan mu ba yanda za a yi da mu Allah ya ka mana dauki Allah da kanshi na ka mana dauki kuma Allah shike azan wanda ya so ya jidda wanda ya so dan haka ayi hakuri jama'a ba abin da an ka iya yi sai dai mu mutane da sozawa mun sa musu albarka mu ta su addu'a ubangiji Allah ta ya su kuma matasa zan ga muku wanga iko naku wanga iko naku na matasa baske matasa yau yau ka diba ka gani Niger muna dukiya matasa suna hasta libi ana kashe su suna gata wata kasa ana kashe su ana walakanta su ga dukiyar su inda suka zo bayan mu sun kai arziki ba amma tsaban handama sun zan bayu sun zan kankastattu a cikin kasashe yanzu matasa ku doki ku doki ku dare mai tazar ku mu ma mata za mu kama muku saboda kuna yanzu adda kasar da kuma abinda muka so magabata ku taimaka matasa duk inda za a sa alhamdulillah naga an samu tashiya ga zuwan ga to san muka karami karami matashi maza a dauki guda goma a sa cikin ikon ga dan jama'a ta duba ta gani ikon ga na matasa na nan maza na masu jan idanu ba masu cin kasu tattara su a jama'a yan su gatan sa kwashi dukiya su ta yi su ka ji mutum guda ya mallake abinda asa bata mallake ba yana a ce ana son Niger a haka aka son Niger jama'a ƙarya ta ƙare gari ya kashe mu shi babu zance yanzu mu fuskanci Niger sosai mu fuskanci abinda fuskantar mu yanzu zance babu shi Allah ba so shi sa amin